haka yi na abokina. Ɗara kula ya haka yi ne, ya shirye election ne. Ni fa na zan zaɓa na my own I go vote. Sai wannan Allah ya bai mana. Which kind of this one? Na my own I go vote. Allah ya bashi. Na my which kind of this one na? This one. Na my own. Wai me yake faruwa ne? Ita fi nan. I just dey for here. I dey ask about this election. How this thing go be? You come dey tell me. I tell her say na my own I go vote. You come dey fight. Aba. Ku zo na lafiya mana. Wannan election ba mu komiyo ba dan Allah ku zo na lafiya. Wannan election in free and fair ne dan Allah. Ku yi addu'a ko Allah ya zaba mana mafi alheri. Shi ne kai ya kamata mu da Allah ku zo na lafiya. Dan waka yau. Gaisa. Dan waka yau. A zo na lafiya. Wannan election zo na lafiya. Me ya kawo kashe